saraki ne babbar giwa, saraki ne uban talakawa. Jinjina ma da farbayi sarki Abdurrahman Kargin Dutse, Allah ya taya masa ban sarkinmu na Kargin Dutse. Da fari na sa Allah masanin sirrin dukannin bayi, Allahu ka banki ko in wake Abdurrahman mai yayi. Sarkin mu na Kargin Dutse Allah ya taimaka mazance, Rabbana ka kare bawanka sarkin mu mai shirin alkhairi. Jinjina gare ka na yi maka sarkin mu ka zama gwarzo, alkhairi ai kai ka saba kiran sarauta nan ake wa Musa. Sarkin Karge ka zama gwarzo mai kyauta ne wajen al'umma, ka ba wa maza har mata makota ka ba su baka da kyama. Al'umma suna jin daɗi suna cewa Allah ya karo himma. Sarkin Karge ka zama gwarzo Allah ya taimaka magwanina, muje zuwa bawan Allah mai tsowa wajen yin sallah. Na wisu wajen wanka tambari dole ne in yo magwarzo, sarki takawa lafiya kujeran da kai a kai sai mun zo. Al'ummar ka sai murna da suke Hausawa Fulani sun zo. Abdurrahman sarkin Kargi Allah ya taimaka mazance, iko ina da ɗan labari akwai ka da duban alkhairi. Na ji dai ana ta faɗin ƙauyuka burane ka na alkhairi, na sani baka kyamar talaka yara manya duk sun shaida. Ni ma yau na zo dai har fadar ka alkhairi kai mun sun shaida. Kai nuwa da shan Allah babu mai ture ka gwani na gwarzo, kai dawo su wanka a ko'ina ƙara godewa Rabbana. Ayyuka na alkhairi ka saba barowa ba mu zantawa, jinjina gare ka nake yi sarki Abdurrahman dan baiwa. Addu'ar iyaye na tabbata tana gurin dan baiwa, fada wasu na da ibinka Allah dai ya kare duk bayan ka. Shi alkhairi ai dai ka saba ga doki ga dai alkaba. Uwar gida ina kawo jinjina kunyo dukkanin halinsa, wajen kyautatawa al'umma Amina iyalan sarki. Jinjina ba zan daina ba gare ku da iyalan sarki, Asma'u na gaishe ki haɗin kanku ne iyalan sarki. Salima ina jinjina gare ki Saratu amarya ke ma, addu'a nake yi Allah na kawo nan iyalan sarki. Iyalan sarki na gaishe ku a ko'ina ai dai an san ku, wajen kyauta ba yaro ba babba. Wallahi ba zan daina ni yabo gare ka ba sarki na, garin ka Kargi yayan kama alfahari ake yi da su. Halifa ga umma Maimuna jinjina gare ku nake yi, Fatiha Halima Fatima ma jinjina ba zan daina ba. Allahu ya yafe wa Yusufa ta'aziyya yau zan yi ba. Yusufa yana san al'umma baruwa bare ma kyama, yara har da manya Yusufa kowa shi nasa ne ba kyama. Allahu ya kai haske kabarinka ya yafe duk zunubanka. Hajiya Husaini Hassan aini da ban mantawa da ku, ga 'ya'yansa sun yi halinsa Allah ya haɗa kawunan ku. Fada wasu na murna sun yaba da duk halinka. Sa'in Kudaru Alhaji Rabi'u ina gaishe ka, Adamu Waziri sarki a yau kai ma ina gaishe ka, mai martaba Alhaji Lawan kai ma a yau ina gaishe ka, Alhaji Awwal wakilin sarki a yau ina gaishe ka, Alhaji Sunusi tafi da Bello Galadi ma kai mare, ga maji da marafa ya haya ina gaishe ka, mai unguwa Bazu Basiru Matawalle gaishe ku, Safiyanu sarkin fili a yau ina
ya taya ka da murna. Alhaji Abdul Wahab Dallatin Kargi na gaishe ka. Rabi'u Jarma na Kargi sa'in Kargi Salisinawa. Sarkin yaƙi Abdullah Ibrahim Madaki da sheku. Sarki Allah ya ƙara kare ka, ya kiyaye da duk zuri'arka. Allah ya ba mu sa'a, amin. Ga mai buƙatar nan bawayar mu biyo mu kamar haka 090-2949-1274. a yi sararo lafiya, na gode masoyana. Saraki ne babbar giwa, saraki ne uban talakawa, jinjina ma da farbayi. Sarki Abdurrahman Kargin Dutse, Allah ya taya masa ban